barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri. Yau zan muku bayani ne akan yanda zaka goge virus daga cikin computer ka ba tare da kana da antivirus ba. Wannan abun abu ne mai sauki, abun da zaka yi kawai shine ka zo ka kai window R kamar yanda muka yi a darasin mu na baya, na koyan yanda zaka yi ka kashe computer wani ta ciki. To kana yin window R, wannan ROM din zai fito, ko kuma ka je ka karbu sabon a cikin window abin nan dinka. Misali kamar haka, sai ka zo ka nan in ya budo ma sai ka rubuta ROM, wato kai sace ROM da yana zuwa kana yin clicking akai zai bude maka anan. To yana zuwa yana bude ma sai ka rubuta prepet wanta, wannan rubutun kenan da kai gani ya fita yanzu. Kana rubuta wannan sai kai okay. To da zarar ya kawo ka nan sai kai continue nan my friends, sannan zai bude maka nan. To duk wannan wasu virus ne da suke cikin computer ka, sai kai control A din su, sai kai shift delete. Kana yin okay sun tafi, duk bayan lokuta za su na dawowa, amma ta hanyar da zaka bi kai abin nan din su ke. Amma sai ka dawo shi kan abin nan din naka, sai ka sake yin window R, sannan sai ka rubuta temp. Okay, temp. Temp. Sai ka yi okay. Zarar kai okay zai kawo ka nan, sai kai delete din shi ma, wannan da yake wurin nan shi ma virus ne. Sannan sai ka dawo, sannan sai ka yi window R din nan dai. Duk inda ka je ka kawo duk abubuwan da ka gani a ciki ka goge su, kar ka bar ko ɗaya shi abin nan din. To ta yanda za ka yi kenan ka goge shi ma nan, sai ka rubuta kai wannan column din abubuwan, sannan sai ka rubuta temp din, sannan sai ka yi shi yanda za ka yi shi, sai ka yi okay. Yana kawo ka nan din, sai ka yi gaba ɗaya makin din su, sai ka yi shift delete, shi ma zai goge komai. Zarar ya goge kuma shi kenan virus na computer ka sun samu rabo. Duk bayan lokuta haka kamar sati ɗaya haka ko kuma sama da haka, za ka iya yi saboda computer ka kasance ko da yaushe fresh, ba ka da wani tashin hankali na mammakalewa da sauransu. Yanda za ka yi kenan ka fitar da virus daga computer ka cikin sauki ba tare da kana da antivirus ba. Mada a wani darasin domin nuna muku yanda za ka yi wani abin da ba, insha Allah.